ya zo domin a yi sasanci da shi, ya dawo cikin gari ya zauna da mutane lafiya, ya ada makaman shi, sannan kuma ya ɗauko iyalan shi a dawo a ci gaba da abubuwan da ake yi a rayuwa. To gwamnatin jihar Katsina shirye take domin su ma 'yan jihar Katsina ne. Wa'annan gidaje da kuka gani mun ba wa'anda aka ci zarafinsu. Hukuma idan kuka yi abin da ya dace na an san zaman lafiya da aje makamanku da zaunawa da dawowa cikin al'umma a ci gaba da yin abubuwan nan, kuma irin wannan abin da muka yi yan jihar Katsina ne muna iya yi muku irin shi da tallafa muku na sana'o'inku. Amma a sani cewa ba da tsoratar da mutane ake samun wannan riba ba da jinin al'umma ba. In aka daina wannan, aka daina zuba jinin al'umma, aka ce kuma ana sa a samu zaman lahiya, to mu ba shaidanu bane ba. Zaman lahiya shi muke nema kuma shi muke so ku sani cewa ku zaɓen makanku rayuwa ingantatta, 'ya'yanku su ma su je makaranta su zama duk abin da ake zama a rayuwa domin kawo ci gaban ƙasarmu ta Katsina da kuma ci gaban ƙasarmu ta Najeriya. Gwamnatin jihar Katsina shirye take duk wani ɗan jihar Katsina da iya jihar Katsina da suka yi ta'addanci kuma yanzu suka tuba suke son su da makamansu, gwamnatin jihar Katsina shirye take domin ta tallafa kuma su dawo cikin al'umma.